Mr. Auta ne. Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa, na fateta na jaddada. Irin wannan wahala ha kullun nake faman sha, saboda kawai ganin na samu mai zance sha. Ni ban ce aban ba, ban ce aban sile ba, to saboda mai aikin yanki na ma ba za mu ba. Aikin banza sunan yana da gwamnati, amma na kasa tantance da fankofar gida da gidi. A duba ba wuta, ba hanyoyin ruwa, babu ci babu sha, babu ilimin more rayuwa. Kun kyale kullum fasadi yana ta yin yaduwa. Jifirashe mi ya kun gani ku ta tsinuwa. Abin tambaya nan shin wai laifin nawaye? Kun kyale mai da guda kun taimaki mai tagwaye. Hanya ko Allah zai kyale ku manyan kasana, wallahi sai kun azabta koren saboda hakkina, hakkina, hakkina.